family ku tsaya ku ji abin da wanga mutum yake gai. Kafin sa muku bidiyon shi zan ga muku abin da yace da Burkina Faso da Niger da Mali su Najeriya su suna da karfin da za su kutsa su su amso jirgin nan da yake Burkina Faso. Ku saurara dai da kunnunku magana daga bakin mai ita daga bayan inda an mishi magana. Hukumar AES wanda ya kunshi kasashen Burkina da Niger da Mali sun ba da sanarwar kama sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yakin Najeriya da ake ce Musiwan Tati a Bobo Diolasi a nan ƙasar Burkina Faso, wai da cewa jami'an tsaron na Najeriya sun yi saukan gaggawa a filin jirgin sama na wannan yankin ba tare da izini ba, kuma ana zargin kamar suna daga cikin tim na sojojin Najeriya da suka kai ɗauki suka dawo da mulki ga farar hula a ƙasar Benin, wanda wannan bayanin ya tabbata al'amari ne na diplomasiya da za a tattauna a tsakani, wanda ƙungiyar na AES suke barazanan cewa an haka ya ƙara faruwa za su tarwatsa jirgin, za su kai hari, za su yi waye-waye da sauransu. Ƙasashe da dama na iya saukan gaggawa in jirgi zai samu matsala ko wani abu, sai dai da ya zamanto su daman mulkin soja ake a ƙasashensu, kuma akwai rashin jituwa tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS. Sannan tarayyar Najeriya ina shaidawa fa su sani cewa muna da ƙarfi da izza da za mu iya kutsawa ƙasar Mali mu ƙwato jirginmu da mutanenmu da komai da komai. Najeriya na da wannan ƙarfin, duk in ka haɗa ƙarfin Malin, Burkina da Ginin gaba ɗayansu dukkansu sojojinsu ba su kai 50,000 ba, duka ƙasashen guda uku. So Najeriya ta fi ƙarfinsu, Najeriya ba sa'ansu bace, ba tsaransu bace, kawai dai sakaci da shirme. Kowane makaryaci ya samu damar kafe kamera sai ya ga abin da ran shi ke so. Mun saurare ka mun ji abin da kace, ka kama wangaraddi family ku yi mini partagen video nan il faut ya gane ta, saboda mu ne nan NIAS kuma dole mu yi protection IAS. Kace wai Burkina Faso da wai wata Niger da wai da wai wata Niger wai da wata Mali, wai kuna da ƙarhin da za ku iya kutsa wai ku je ku amsu jirgin ku da sojojin ku. Wallahi ƙarya kake, na rantsi da Allah kai in baka san abin da kake ba, su manyan naka sun san me suke, sun san rijiya ba gurin wasan yaro bace. In ka iya tahiya daga nan har Burkina Faso ka amso jirgi da sojojin da suka taka doka, kai dai na iya in saurara in zuba maka ido in gani. Amma ka ce wai shugabannin ku sakakin su ne wai, amma suna da ƙarhin nan, sakakin ƙarya kake, ba su da wannan ƙarhin. Inda suna da wannan ƙarhin da ban dudusha muku kai ba, su ci gaba da ɗauke uwayenku da matanku da ɗiyanku, suna ɗauke suna kai su cikin daji, suna cewa sai kun ba su kuɗi ku ba a sako muku mutum. Wani sai kun ba da kuɗin ma a kashe shi kuma a sako muku gawar shi, in ku yi sa'a ma gawar tashi ba ku gare ta. Nan barajima ba sarki guda da sukutum aka ɗauke muku, ko film ce ake a ƙasar kuwa. Film ne da shugabanninku da ku in duka kuke haɗuwa ku yi. Ba zawa bane kuke ku yi abin ga me yake da suna, ku yi abu wai wanda yake shine mai gyara ku irin wanga critic na neman trending shine kawai aikin ku, ka gane? Ku bar zawa kula shiga lamarin kasar mu, inda wanga su kuka shiga lamarin mu, kuma jirgin ku dole a kama shi, dole a hukunta shi da sojan nan ku, saboda sun kama territory inda ba ta su ba ta Burkina Faso. Muku abin da ya shahi Burkina Faso ya shahi Niger ya shahi Mali. Kakka sake yi mana irin wayannan maganganun nan, sakaran banza kai, in banda baka da hankali kai ne zaka cewa wai shugabannin kuma da kake cewa wai su ne ba san aikin da suke ba. Kai ne an baka san aikin da kaje ka koya musu to. Su sun san Burkina, sun san Niger, sun san Mali, sun san wace ce IAS. Ba IAS. Hukumar AES wanda ya kunshi kasashen Burkina da Niger da Mali sun ba da sanarwar kama sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yakin Najeriya da ake ce Musiwan Tati a Bobo Diolasi a nan ƙasar Burkina Faso, wai da cewa jami'an tsaron na Najeriya sun yi saukan gaggawa a filin jirgin sama na wannan yankin ba tare da izini ba, kuma ana zargin kamar suna daga cikin tim na sojojin Najeriya da suka kai ɗauki suka dawo da mulki ga farar hula a ƙasar Benin, wanda wannan bayanin ya tabbata al'amari ne na diplomasiya da za a tattauna a tsakani, wanda ƙungiyar na AES suke barazanan cewa an haka ya ƙara faruwa za su tarwatsa jirgin, za su kai hari, za su yi waye-waye da sauransu.
kasashe da dama na iya saukan gaggawa in jirgi zai samu matsala ko wani abu, sai dai da ya zamanto su daman mulkin soja ake a kasashen su, kuma akwai rashin jituwa tsakanin su da kungiyar ECOWAS. Sannan tarayyar Najeriya ina shaidawa fa su sani cewa muna da karfi da izza da za mu iya kutsawa ƙasar Mali mu kwato jirginmu da mutanenmu da komai. Najeriya na da wannan karfin. Duk in ka haɗa karfin Malin, Burkina da Ginin gaba ɗayansu dukkansu sojojinsu ba su kai 50,000 ba, duka ƙasashen guda uku. So Najeriya ta fi karfin su, Najeriya ba sa'ansu ba. Malam, a bayanin da ka yi na ji ka ambato diplomasiya. Tabbas da so samu ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da diplomasiya a bashi jirgin shi da kuma sojawan shi, saboda idan kun ce za ku yi amfani da karfi da kuma izza ba za ku ji daɗi ba. Kasashen IS da kuka sani a can baya ba su bane ba a gaban ku a yanzu. Idan da kun duba ni wannan ya bani cewa ma kai baka san komai ba akan harkar tsaron Najeriya. Idan kana tunawa a lokacin da Christopher Musa yake chef d'état major wanda ke kula da duk wani harkar tsaro a cikin kasar Najeriya, ya taba yin bayani inda yake cewa Najeriya fa yawancin kayan yakin ta fa tsofaffi ne, akwai jirage ma waɗanda ba sa ma tashi ma kwata-kwata ba sa tashi. Idan kuma kana kai la'akari ka duba kungiyar mu ta yanzu duk kayan da take aiki da su nouvelle generation ne, daga generation 4, 5, 6 da su ne take aiki. Saboda haka ku bi a hankali, ku bi ta hanyar diplomasiya. Sannan kuma ka ci gaba da cewa Niger, Mali, Burkina sojawansu duka ba su fi soje 50,000 ba. Kalla nan kuma na baka kashe ka bincika. Niger ita kadai tana da soja waɗanda suke active, waɗanda a shirye suke da su kai yaki a kowace ƙasa. Tana da soja 50,000. 50,000 take da shi. Haka zalika Burkina tana da soja 50,000. Mali ma tana da soja 50,000. Waɗannan sojawa ne waɗanda a shirye suke, banda waɗanda suke training, banda waɗanda ake nan ana taima waɗansu koyo wani abu haka, banda waɗanda suka je ƙasashen turawa koyo wani aiki da kuma wani sabon training. Ina gaya maka waɗanda suke cikin ƙasar mu Niger, waɗanda bindigoginsu a hannunsu suna biske aikinsu, muna da soja 50,000. Sannan shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya ce nan zuwa shekara 4 zuwa gaba Niger zai samar mata soja 100,000. Saboda haka ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka. Mun san sojawan Najeriya sojawa ne waɗanda wasu duka ba su samu training wata ɗaya ba su samu ba. Waɗansu ma wata unguwa ce kawai za ga mutum ya buɗe wani kamfanin sojoji kawai a zo a ɗoka sati 2 sati 3 a zo a yi sake kuwai sojawa. Yau Najeriya idan an tsananta bincike, wallahi sun mata layi sojawan karen da za a samu sai sun fi sojawan gaskiya a cikin ƙasar Najeriya. Kuma kana magana kuna da ƙarfi kuna da izza ne, Bello Turjin banza ya gagare ku. Bello Turji banzan bazara shi ya gagare ku. Kun zo kun gaya muna magana. Ni wannan ya nuna min cewa kai game da harkar tsaron Najeriya ma babu abin da ka sani. Kawai ka zo ne ka yi ta faɗin magana son zuciyarka kawai. Amma wallahi ka yi hatara an gaya maka. Yawwa.